magana ta gaskiya shine duniya ce ta dauki da zango a matsayin wani, amma a masana'antar ba kowa bane. Saboda idan kina neman karamar katanga mai daɗin tsallakawa wanda aka raina zaki zage shi a kowane lokaci. Allah ya bani, ya daraja ni, ya ɗaukaka ni, ya kai ni wani matsayi, amma kusan kaso 70 da ke cikin masana'antar ba su ɗauke ni a kun ba, kuma ba su yadda su ɗauke ni cewa ni wani ba ne. A haka nake yau shekara ta 20 a haka nake. Na'am. Wata karuwa ta ci mutunci na in rama ko in kyale. A amurjis kai ki rama ki batta da kanta ta yona dama. Dan mun san ta ci leda ki barta da kanta ta kai ga rabi. Karuwa mai ladabin kunama ta hauro wata kasar ta shigo wata kasar za ta yi wa mutane shirme uba ne dan ubanki. Mu ci uwarki wallahi. Dama ya goga wa jama'a ya tsabi kike yi ana kyale ki. Yanzu kuma kin zo kawo bus stop, you know. Wannan kin san me ake cewa gargadi muke mu muka ce za mu miki rashin kunya mun fi mu dubu. Uwarki za ki ci wallahi sai kin daina wa da to ki fita daga cikin wannan idan nawa kin gane. Babba ne ko a gidan giya, duk lalacewar babba ne, duk lalacewar wanda ya maka halacci shine mutum a gurinka. Har ban na manta nan waje jan jirga nan ake daukar ki a mashin ake lida ki a kai wa yan 115 da 9900 lokacin mangula mai indomi yana nan a bada indomi kin gane ai.